Assalamu alaikum. Bai Allah. Assalamu alaikum. Zan dau motar ne. Wace mota wannan mota? Wannan motar muna. Kaga malam ina mai mota? Ikon Allah. Mota ta ce. Ka ji ƙarya. Irin ku ne irin wanda ake aika. Ku zo ku dinga raina mata da hankali kuna cewa motan ku ne. Kaga malam, wannan motan saurayi na ce, Alhaji Adamu. Ka gane? Dan haka idan shi ne ya aike ka sai ka gaya mu. Dan Allah dai ina mai mota. Yanzu kira shi a waya. To, ni kan zan kira shi. Irin ku ne wanda ake aika din nan, zan ga ƙaryanka. Hello? Hello, baby na ya aka kina ina? Kaga yanzu haka na zo ta anguwa. Naga motar ka sabuwar na wadda ka zo da ita guri na wadda ka siya kwanan nan? Ina jikin mota, ina tsaye a jikin mota sai ga wani dan raina hankali ya zo, motar shi ce. Haka suke yi daga aikensa. Dan rainin wayo. Haka suke sai su ringa cewa wani motar su ce yana ina ban shi. Dan raina hankali karbi waya. Assalamu alaikum. Yalla bai. A ranka ya dade. Adamu ne maimakon yankin mota. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yalla bai karfa min asiri. Dan Allah, dan Annabi karfa min asiri. Dan Allah kai hakuri. Kai hakuri yalla bai. Karfa min asiri yalla bai. Dan Allah, dan Annabi abi ta yanda take so yalla bai. A taimaka min dan Allah. Uba nake mai gida, ayi min afuwa. Ka ce mu shekai ne gida. Okay, shikenan ba shi wayar. Ranka ya daɗe, yalla bai, dan Allah, dan Annabi, dan kaunarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi duniya da abin da yake cikinta, albarkacinsa muke ci, ka rufa min asiri. Wannan yarinya da kake gani kanta akwai haka, akwai matsala kuma auren ta zan yi. Kuma ita aljanninta na motoci ne, idan ba motar nan matsala za a samu. Yalla bai, in ka taimaka kai ma kai jihadi. Yalla bai, zaka taimaka a raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba ai hakan bane akwai damuwa. Ka taimake ni ka rufa min asiri dan Allah, dan Annabi, a kai ta ai mata haka. Ni kuma in aka yi min haka yalla bai, ne maka alƙawari daga nan wuta uku zan yi ina wanke maka motar ka fes tai kal tai ras da ita kuma ba ko sisin ka yalla bai. Har ƙasa zan rika shiga ina zakuro duk ina da tike sai na cire shi har na cikin inji kai har cikin lagireto inda zan yi in dunkule in shiga ciki in feso shi ya fito waje da ta fito haka zan ga maka yalla bai. Kada da Allah da Annabi ka taimaka min yalla bai, ka rufa min asiri a mun wannan alfarma dan Allah dan Annabi. A taimaka kai ta dan Allah dan Annabi duk abin da za ta ce ai hakuri toshe kunni. In an ji ayi ba a ji ba ka gani ka ki gani yalla bai, ka ji ka iji ka taimaka kai mai taimako ne yalla bai. Zan ba da gudunmuwa ni ma insha Allah, a taimaka min yalla bai. An gama yalla bai, bari na kai ta. Narinya ta taro min mace. Allah ya rufa min asiri, Allah ya kwace ni. Kai wannan masifa har ina. Alhamdulillah, amma tunda nayi maganin matsala, na zama Messi, na zama Cristiano Ronaldo. Na ci balan da o. Sai mu tafi. A raina hankali. Wai ni ba na hanya in wuce. Dan na mutum malam ni sauri nake, ina da gurin zuwa.